danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. Wata rana wani attajiri yana da budurwa har ƙwara 3. 'Yan matan nasa kowacce tana son shi, tana kuma nuna mishi kulawa da ƙauna yadda ya kamata. Saboda haka sai ya shiga ruɗani a yayin da ya tashi fitar da matar aure. Sai ya rasa a cikinsu wacce ce zai aura, domin shi a burin shi shine mace ɗaya zai aura, ba zai iya auren mata 2 ko 3 ba. A saboda haka sai ya dinga tunani yaya zai yi ya gano wadda ya dace ya aura, kasancewar dukkaninsu 'yan matan nasa ƙwara 3 kowacce tana nuna masa so da ƙauna yadda ya kamata. Saboda haka wata rana attajirin nan yana zaune a ɗakinsa yana tunani, ganin cewa lokacin aurensa ya riga ya ƙaraso, yanzu kuma ga shi har yanzu bai fitar da wadda zai aura a cikin 'yan matan nasa ƙwara 3 ba. Ga shi kuma idan bai fitar da wadda zai aura a yanzu ba, lokaci yana iya ƙure mishi, al'amura su rincaɓe mishi har ma ya rasa yadda zai yi. Saboda haka sai ya yanke shawaran ya yi wa 'yan matan nasa ƙwara 3 jarabawa. Sai ya kira kowacce daban-daban, ya ɗauki kuɗi maƙudai har naira miliyan 5-5. Kowacce sai ya kira ta, idan sun haɗu sai ya ba ta naira miliyan 5, ya ce ga wannan kuɗaɗen na ba ki su, domin ki je wato ki ci gaba da juya su, ki yi abin da kike so, ki biya kanki buƙatu, domin wannan shi ne kyautar da zan iya yi miki domin in ga cewa na faranta miki. Ganin cewa duka kowacce ya ba ta naira miliyan 5, 'yan matan su 3 ne, kuma kowacce da kalan tunaninta. Saboda haka sai ya ce bari ya yi amfani da wannan hanyar domin tantance wadda ya kamata ya aura, domin zai ga kowacce yadda za ta yi da kuɗaɗen da ke hannunta. A nan ne zai iya samu ya gano wadda ta fi da cancanta da shi a matsayin shi na mai kuɗi. Saboda haka mata ta farko, budurwar tasa ta farko da ta anshi kuɗaɗen, tana tafiya ta je ta yi ta sayen kayan kwalliya, ta sai kayan kwalliya da sutura da sauran abubuwa domin ta ganin cewa ta yi kwalliya, ta yi wanka, ba don komai ba sai don ya gani. Ita kuma ta biyu sai ta je ta yi amfani da wannan kuɗaɗen ta sayi wato wasu kaya na kasuwanci, ta ci gaba da juya kuɗaɗen, ta ci gaba da juya kuɗaɗen. Ita kuma ta 3 da ta anshi kuɗaɗen sai ta ga cewa babu abin da ya kamata ta yi illa ta ga ta yi abubuwan da suka dace wajen ganin ta taimaka wa dangin mijinta. Don haka sai ta je ta dinga bin dangin mijin nata, tana musu kyauta, tana musu wato taimako, ta riƙa yi musu abubuwa na bajinta da kuɗaɗen, wanda ya sa gabaki ɗaya suka dinga yabonta, suna ganin cewa kai gaskiya tana da kirki. A kwana a tashi wata ran a yayin da mijin wato wannan matashi ya bibiyi wannan 'yan matan, da ya kira ta farko sai ya tambaye ta, kuɗaɗen da na baki kwanaki wai ya kika yi da su? Sai ta ce mishi, haba honi, ba ga yadda nake yi maka kwalliya, ba ga yadda nake shiga ta ba, baka ji yadda nake ƙanshi ba, ba ga yadda nayi abubuwa domin in gyara jikina ba, ba ga jikina yadda na bi da gyara shi ba. Na kashe kuɗaɗen nan wajen yi wa jikina dilka da tada komaɗa da fito da ƙira da kwalliya da sauran abubuwa domin in faranta maka rai, ka ji daɗin ganina kuma ka ji daɗin wato ka riƙa jin ƙanshi a yayin da na zo kusa da kai, a yayin da muke tare idan kana kallo na kana kallon kwalliyata, wannan zai baka farin ciki da kuma natsuwa da kwanciyar hankali. Kasancewarka mai kuɗi ba abin da kake buƙata irin matar da za ta kasance tana faranta maka rai ta wannan fannin. Saboda haka sai ya ji daɗin irin yadda ta ba shi wato hanyar da ta kashe kuɗaɗenta. Saboda haka sai ya tashi ya tafi wajen ta biyu. Ita kuma ta biyu yana zuwa wurinta sai suna cikin hira ya tambaye ta, wai kuɗin da na baki kwanaki ya kika yi da su? Ita kuma tana buɗe baki ta ce, honey, ai kasancewar na ga ka bani wannan kuɗin, na san ka bani kuɗin nan ne ba don komai ba sai don in yi abin da zan gina rayuwata a tare da kai. Saboda haka a yanzu wannan kuɗaɗen da ka bani miliyan 5 ga su na maido maka. Daman ina so in zo in same ka in maido ma kuɗaɗenka. Sai ya ce, a'a, ya za ki maido min da kuɗaɗen da na baki? Kin je kin ajiye su ne kawai saboda baki so ki kashe, ko kuma baki da buƙatar kuɗaɗe ne? Ta ce, a'a honey, ba haka bane ba. Kuɗaɗen da ka bani su, na je na yi amfani da su ne na fara kasuwanci. Yanzu haka dai a cikin gidanmu nake yin kasuwa, kuma Allah Ubangiji ya sanya albarka a cikin kasuwar. A yanzu haka kuɗin da nake juyawa sun kai naira miliyan 20,
da wannan miliyan 5 ɗin da ka bani. Saboda haka ka ga miliyan 5 da ka bani sai in maido maka. Yanzu kuma na samu jarin da nake juya wa manyan kuɗaɗe, kasancewar hakan zai taimaka mana a rayuwar aurenmu. A duk lokacin da ba ka kusa, ba na buƙatar sai na dinga damunka da kiraye-kiraye wajen yin hidimar gida, yaranmu da kuma sauran dangi da duk wani abu da zai taso wanda ya kamata a ce ka yi. Idan ba ka nan ka ga zan yi kawai ba tare da na zo na dame ka da bani-bani ba. Saboda haka na ga cewa ya kamata in yi ƙoƙari in ga na gina wani investment da zai taimaka ma rayuwar aurenmu. Jin haka sai ya yi farin ciki, sai ya tambayi ɗayar, to ke kuma ya kika yi da kuɗin da na baki? Ita kuma ta ce, ai Honey, ba abin da na yi da wannan kuɗin illa in taimaka wa dukkan wasu dangi da 'yan uwa. Domin kuwa a ganina duk abin da ya kamata a ce ka yi wa dangi da 'yan uwa, to kai ma in ɗauke maka nauyi in yi maka, tunda wannan kuɗin da ka bani ba wai don in ci ni ɗaya bane ba. Saboda haka sai ya shiga ruɗani ya rasa wadda zai aura. Daga ƙarshe kawai sai ya duba wadda take da ƙirar Coca-Cola Chef, kawai ya yi aure abunsa. Idan wannan labarin ya ƙayatar da ku, ku yi mana liking, ku mana following, ku mana subscribing. Mun gode.